kamar yadda nake gaya muku ba zan jure rashin kunya a gari na zamanin ka sarki. labaran da kuke ji yanzu suna faruwa a ƙasa matsayina na shugaba zan so a ce al'umma ta sun zauna lafiya. Ka fahimta ba na so mu je fada ka je ka jawo maganar da ka saba jawowa saboda ka cika magana banza idan muka je kai magana da ba ta dace ba duka za ka ci da dabaibayin doki babu ruwansa ni kuma a rayuwa ta bana jin daɗi kar ka ja mun bambar ma don haka da ke gaba zan hakura ma saboda haka burge in mun je ka ja bakin ka shiru shine kawai yawwa ni Allah da yau ma in muka je har mu baro gurin nan wallahi ba zan ce open ba balanta na sarki ya ƙara sa abin duka ai na da dara wallahi na da dara na daina yawwa ina faruwa a ƙasa ina so ku ɗauki mataki saboda an ce idan ka gema ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka dafa wa naka ruwa. sarki ya gaishe ku wai shi ranka daɗe shi wannan wai shi waye shi a garin nan ne da in ya zo fada ranka daɗe ba zai durƙusa sosai ya kawo gaisuwa ba da ba zai canza ba muna neman afuwa sakamakon bai ce komai ba mutumin ya zama mutumin arziki ko akwai magana a bakinka Kyale shi mana, muna jin bakan magana da yake kaji yau shiru. Mutumin yau ba magana kenan. a to yau dai ban ce komai ba balanta na sarki ya sa a daure ni har in sha duka tunda ko ban ce komai ba yau tunda an rasa wanda za a daure ba sai dai ya daure uwarsa ba